Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake haduwa a daidai wannan lokaci da muke ci gaba da creating ɗin awareness ga mutane in regards to abin da ya shafi blockchain technology da kuma issue na future na financial transactions wanda yake ya ta'allaka ne akan abubuwan da muke kira cryptocurrencies wanda digital currencies a turanci. Wannan cryptocurrencies na kiransa secured currencies shine future na financial transaction. Akwai so many cryptocurrencies wanda suke there are over 1,500 a duniya, wanda yake an fara cryptocurrency ne tun 2008 aka fara creating din blockchain. 2009 aka yi making din bitcoin ya fara zama in circulation. Daga nan so many cryptocurrencies suka rika springing up. A lokacin baya ba ma taba concluding ba tare da mun yi tracing history back ba cewar duk mutumin da ya sai cryptocurrency especially bitcoin na dala ɗaya kadai da naira 140 ita ce dala ɗaya lokacin a 2010, da yanzu mutum yana da sama da miliyan 5 akan duk guda ɗaya sau wajen 1,025. Wannan muka ce ga tarihi zai maimaita kansa. Ga bitcoin of healthcare, sabon bitcoin wanda ake kiransa CMDX. Should a person buy CMDX yanzu with just 30,000 naira, mutum zai sai guda 250. Kuma wannan abin da nake faɗa as at now ne ɗaya ga watan September. Idan Ubangiji Allah ya nufa anytime a cikin September, wannan 250 da mutum zai samu, mutum zai biya more than 30,000 da ake biya yanzu, wasu ma har 35,000 idan za su register da CMDX tokens ne. Therefore zai koma wajen between 40 to 50,000, kuma mutum zai samu rabin wannan abin da ake samu ne na 250,000. That is to say mutum zai samu just 25,000. Therefore, ladies and gentlemen, wannan abin da ya sa ku ga haka tokens din nan exactly kamar abin da ya faru ga bitcoin, yadda kamar banza kamar wasa mutane suka ki amfani da damar su siya, wannan ma ga dama ta zo wa mutane kuma za ta kuskure wa wasu. Wanda duk ya bari damar ta wuce shi, I'm telling you cewar za ku ga abin da zai faru, because daga yanzu towards end of 2021 za ku ga wani abin mamaki, because each and every token guda ɗaya na CMDX zai zama up to wajen $1. In Ubangiji Allah ya sa haka ya faru, to mutum kamar yana da dala 250 ne. In haka ya tabbata, to mutum kamar yana da wajen 90 million naira ne. Therefore is left, kuma abu ne da yake aiki akan law na demand and supply. The more the demand, the more yake creating din scarcity, saboda supply din yana reducing with demand. Yana reducing tunda akwai adadin wannan cryptocurrency. Duk wani cryptocurrency da ka sani yana da total supply. Wannan total supply din demand ɗinsa yana jawo decrease ɗinsa in number. Decrease ɗinsa in number yana jawo rising value nasa. There is nothing more than wannan abubuwa as far as cryptocurrencies are concerned. Sannan next abu shine nan wurin mutane suna tunanin cewar wani abin is a joke, kamar wasa. Just wata ɗaya da ya wuce sai gashi a CMDX cryptocurrencies yana ta faman tafiya, yana ta faman rising in value, kuma mutane suna attributing din kowane abu sai ayi kaza coin ne. Mutane sani cewar idan har ba za ka samu coin a kasuwar hada-hadar cryptocurrencies ba wanda suke na a duniya, to wannan bana tunanin za ka kira shi da suna coin. Kar a rufe mutane kura da fatar akuya, ko kuma a ce an dora shi akan blockchain dan an ga blockchain is transparent, ba wanda zai iya cutar ka in blockchain ne. Mutum yayi tunanin cewar za a faɗa maka abu kaza ai a ce blockchain ne, ko ka bada kuɗin ka ai maka trading, don't give your money to anybody, ko wane ne wai a maka trading a rika baka percentage kaza. Duk wanda ya yarda da wannan, to wannan kofa ce da ya buɗe wa kansa ta yadda zai fada hannun 'yan damfara waɗanda za su rika cutarsa. Wannan ko cryptocurrency siya za ka yi, value ɗinsa ne based on demand yake rising, dalilin buƙatarsa da ake yi. Saboda haka abinka yana hannunka, kar ka yi trusting in anyone da cewar wai za a rika maka kaza, za a rika baka kaza. I don't advise you to go for that. Don haka muga cewa nauyi ne da ya race a wuyan mu ci gaba da creating ɗin awareness ga mutane. Yanzu mutumin duk da ya sai CMDX coins, bayan kai maka recession with 30,000, daga nan zuwa dan sati biyu zai koma wajen 40 to 50,000, sannan za a baka lesser quantity. Bayan haka kuma in kake siya kuma zaka siya shi da more than haka, sannan kuma da much more lesser daga nan zuwa dan watanni 2-3 masu zuwa. Ladies and gentlemen, I maximize an advantage. Mutum ya ga cewar wanda ya share din wannan video din to you, kai contacting ɗinsa, kai maza ka siya, domin yin hakan zai saka da ikon Ubangiji ka ɗaure akuyarka a gindin magariya. Don haka ina mana fata alkhairi. Sunana Comrade MK Adam Rano, ɗaya daga cikin ɗalibai na blockchain
wanda suke fast rising ko suke making din a lot of investment akan abin da ya shafi blockchain technology da kuma cryptocurrencies. Alhamdulillah yanzu right now ina possessing din almost 10% na total abin da ake shi na supply na duniya na CMDX. Wannan kuma yana ɗaya daga cikin abu mai matukar muhimmanci wanda nake ganin cewar ina har mutum ya biyo a part na making wani invest zai zama future bank. Ina mana fata alkhairi, kuma you can always contact us through 08144513831 on WhatsApp. Maybe in ka tsinci abin ne a wani group kana buƙatar registration ko guidance, wanda kuma duk ya share din wannan video din to you, ina insisting cewa dan Allah dan Annabi muddin yana da registration kai contact ɗinsa because mai kaunar ka ne kai signing through him. Wannan shine abin da muke ta ƙara faɗa wa mutane domin san cewa ta inda aka hau ta nan akan sauka. Kar mutum ya zama kar a zama kashin dankali manya a sama. Ina mana fata alkhairi, Allah ubangiji ya tabbatar alkhairi ya sa mu dace, kuma in Allah ya yarda za ku ga future digital millionaires wanda za su springing up da ikon Allah ga waɗanda suka ɗauki wannan opportunity din da hannu biyu, wanda kuma suka wofantar da shi they will live to regret it. Thank you very much and God bless you. See you in the next video. Thank you. Bye.